Darasin rayuwa, darasin rayuwa, darasin rayuwa, ga darasin rayuwa. Kowa cikin damuwa, tsanani ga ishin ruwa, da zaya manta da uwa, to ya batun shakuwa da ɗa da uwa. Ina da barka da aiki. Yawa barka ne. Akwai wani ragowar kes da muke da shi ne? Akwai wani kes na wasu marayu suna waje da ke mun ɗau statement ɗin ga takardar za ka iya dubawa. Okay. Yalla boy, rayuwar nan abin tsoro ce, especially ma akan wannan issues na masu raban gadon nan. Gaskiya rayuwar nan abin tsoro ne, amma dai bari sai ka zo ka ji daga bakin su. Rayuwar ba da yalla. Okay. Ba matsala, za ku iya shigowa da su insha Allah. Zai ku shigo da su. Barka da labai. Yawa barka, sannu ku da zuwa. Ku zauna mana. Ku zauna. Musa, ina sauraron ka. Yalla bai, mahaifinmu ya rasu wata 2 da suka wuce baya. Wayannan 'yan uwana ne. Ya bar mana kuɗi naira miliyan 6. To a cikin miliyan 6 da yake da shi, akwai mutanen kasuwansu wanda gaskiya zo ya ce yana bin sa bashi. To shi ne su kuma sun ce ba za a biya masa bashi ba. Ya salam. Shi ne yalla bai, na zuwa duba wannan al'amarin. Ni ba wai na kawo su don a ci mutuncinsu ko a wannan ɗinsu a wulaƙanta su ba. Kawai na zo a wannan ɗinsu ne a ja hankalinsu gaskiya, a duba al'amarin nan. Mu ba mu iya biya ba, amma sai dai a cire a cikin kasonsa a biya. Excuse me my friend. Ba kai na tambaya ba. Ka bari idan na gama da shi sai in dawo kanka. Musa yana jin ka. Allah bai duba al'amarin nan gaskiya. Gaskiya a duba. A bar samun mutumin ne ya kwanta cikin kabarinsa lami lafiya. Yanzu ku fi sabilillahi mahaifinku ya mutu ku kasa biya masa bashin da ake bin sa? Wani irin gata ne za ku masa da ya wuce bayan mutuwarsa? Ku biya masa bashin da ake bin sa ku sauke nauyin da yake kansa. Ku ba kwa tunanin cewa za ku mutu ku je inda ya je? Ba kwa tunanin cewa idan kun mutu ku iyalanku su biya muku bashin da ake bin ku? Ko kuma ba kwa so mahaifinku ya kwanta cikin kabarinsa cikin jin daɗi ne? Ko kuma ba kwa son mahaifinku ya yi alfahari da ku ranar tashin alkiyama? Ina tambayan ku. Yalla bai, idan har haka ne ana bin sa bashi, me tabbacin ana bin sa bashi? An yi a rubuce? Saboda ka san mutane yanzu ba abun yarda bane. Kowa da yake gani son duniya ya masa yawa. Da haka ni ina da ja akan wannan al'amari. To, da wannan Musa maganan gaskiya. Wannan dan uwan naka yayi maganan gaskiya. Akwai wata shaidar da ta tabbatar da cewa ana bin mahaifinka kuɗi? Yalla bai, gaskiya mahaifinmu wani irin mutum ne shi wanda bai damu da irin wannan abubuwan rubucen ba. Shi in ya yarda da kai kawai zai yi kasuwa kai tsakaninsa da Allah da zuciya ɗaya ne. Kuma akwai mutanen da ba wani rubuce tsakaninsu, kawai za su kawo masa kaya ya ba su kuɗi. Wasu kama ko bai da kuɗi za su kawo mashi kaya. To wannan mutumin da ya ce yana bin nasa, ina da tabbacin wannan mutum ba zai cuce shi ba, saboda sun riga da sun saba da wannan kasuwanci. Kuma mutumin nan ya ba wa miliyan 20 baya. Wannan haka ne. Baba yana karɓan kaya a wajensa ko ba kuɗi. Ni kaina baba 2 times yana faɗa min ya karɓi kaya a wajensa. Yallaɓai,
Yallaɓai, in ba su yadda ba, ni a cikin nawa, a raba a biya mishi bashin da ake binsa. Yalla bai, ni ma haɗa da nawa a biya masa don ya samu ya kwanta cikin kabarinsa. Masha Allah ya yi Musa. Allah ƙara haɗa kanmu kuma Allah ya ji ɗan baba. Masha Allah. To kai ka ji abin da 'yan uwanka suka ce. A raba gadon a cikin nasu a biya wa mahaifinsu bashin da ake bin sa. Yalla ba wai na ki a raba gadon nan don a biya wa babanmu bashi bane. Idan kai dubiya da yanayin da rayuwa ta koma yanzu mutane al'umma sun duniya ya musu yawa kowa son kansa yake. Shi yasa nake so a karanta bincike akan wannan al'amari. Wai kai in tambaye ka wani irin mutum ne kai? Mahaifi fa ba abun wasa bane. Ya kamata a ce mahaifin nan ko mutuwa yayi bai bar muku komai ba. Idan har ka haifu a cikin shi dan halak ne kai. Zaka iya bayarwa a aljihunka. Bare kuma ya bar muku wani abun da za a iya biya masa bashi. Ni ana wa tunanin shi mahaifi fa shine duniyar mutum. Hausawa suna cewa da uba ake ado ba da galila fara ba. Duk inda zaka je baka da mahaifi to wallahi baka cika mutum ba. Kana ganin abin da yake faruwa a rayuwar duniya. Akwai wanda ake aihuwarsu suna da uban amma saboda ba a same su ta yadda ya kamata ba ake ce musu marasa mahaifa. Kai kana da naka mahaifin ya mutu ya bar maka kuɗi a raba gado don ana bin shi bashi irin rashin imani irin naka. Kai anya bil adama ne? Ka je ka sake tunani a cikin wannan lamarin. Kana ganin 'yan uwanka da suka sadaukar su kuɗin bai dame su ba. Burinsu shine mahaifinsu ruhinsa ya samu salama a cikin ƙasa. Amma kai kaki saboda idonka ya rufe akan abun duniya. Allah bai ni ba ido na rufe akan abun duniya bane ba. Ina son a ce akwai babbar hujja da shaida da zai nuna alamun cewa lalle ana bin baban wannan kuɗi. Yau ma ka tabbatar mu da cewa ana bin baban wannan kuɗin ba zai hana in ba da goyon bayan da za a ɗauki kuɗin nan a biya ba. Amma tabbacin hujja nake so. A Musa ba komai. Ka ci gaba da yin da kake. Sannan kuma ina alfahari da kai. Sannan kuma ina roƙon Allah ya ƙara irin ka dewa a cikin al'umma. Za ku yi tafiya ba matsala. Ni ba yarda da wannan kes din ba sai dai idan za a tura mu kotu. Dan ina da ja akan wannan magana. Kotu kuma? Kotu?